مرحبا وأهلا بمن جاء إلينا العز تجلى والنور هل علينا. matasanmu musamman matasanmu waɗanda suke da'awar wato ɗariƙa ko na tijjaniya ko na ƙadiriya, ku sani wallahi abin da ya haɗa mu da ku ya fi yawa akan abin da ya haɗa ku da 'yan shi'a. Mun yadda da alkur'ani ɗaya, kun yadda da wannan alkur'anin da muke karantawa. Ba ku da tunanin cewa akwai ragi a cikinsa, ba ku da tunanin ƙari a cikin alkur'ani, kamar yadda mu ma wannan shine tunaninmu. Mun haɗu akan annabi yana da daraja da kimarsa kuma muna girmama shi. Mun yadda da matansa tsarkaka ne, wankakku ne, ubangiji ta'ala ya wanke su. Mun yadda da ahlul baiti gaba ɗayansu cewa ba a gidan Aliyu kadai bane, akwai Ali Ja'far, akwai Ali Ali, akwai Ali Aqil, akwai Ali Abbas, dukkan su ahlul baiti ne. Mun yadda da su, mun yadda da darajar da ubangiji ta'ala ya musu, ba mu samu sabani ba tsakaninmu da ku. Sannan mun yadda da alƙibla daya, sannan mun yadda da darajar da Allah subhanahu wa ta'ala ya maka ba, wadda dukkanin ɗan shi'a yana tinkahun cewa Karbala ta fi Makka daraja a gurinsa. Karbala ta fi Makka daraja a gurin dukkanin wani ɗan shi'a. Da haka su gani suke ma bai cancanta ba a ce Ka'aba tana cikin garin Makka. Fatan su samu wani dama su kai wani munzilin da za su iya samun karfin da za su hana ma yin aikin hajji a Ka'aba, su gina Karbalar su a zo nan a rika aikin hajji. Wannan shine manufar. So amma kuma yaya za a yi ƴan uwanmu ƴan ɗariƙa suna tafiya tare da waɗannan mutane? Wallahi mun san ba su da yawa. To amma idan sun haɗu da yawan ƴan ɗariƙu, to sai ka tamanin da gaske ne. Kuma wallahi babu wani. Kai dan dariƙa da kake da awar kare darajar waliyi da alfarmar waliyi, a wannan al'umman kana da yaƙinin babu wani waliyi mafi daraja sama da Abubakar Siddiq, babu wani waliyi mai daraja sama da Umar, Usman, Ali. To amma a gabanka a zo a tsine musu, a zage su, a ce ƴan wuta ne, a ce azzalumai ne, a ce macuta ne, sannan kuma ka ce kana kare darajar waliyi. To wani waliyi? Wani waliyi? Da haka muna jan ƴan uwanmu don girman Allah ku kaurace musu. In za ku yi taron maulidin ku yi naku ku kadai, babu ɗan shi'a, ku nuna wa duniya yawan su. Inda gaske ne suna da yawa, su je su yi nasu su ma su kadai. In suna da yawa, su je su yi nasu su ma su kadai, mu gani. Ba su da yawa. Saboda haka lallai al'umma mu dawo cikin taitayinmu, kuma kamar yadda muka sani yanayin lokacin ya yi karanci kwarai da gaske. Za mu takaita nan, abinda muka faɗa ya zama daidai Allah ya ba mu ladansa, wadda muka yi kuskure muna fata Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum. إخوتي أحبابي لكم ألف تحية نزفها تحية إسلامية. إخوتي أحبابي لكم ألف تحية نزفها تحية إسلامية. نزفها تحية إسلامية. نزفها تحية إسلامية.